Abubakar on the mix. Ku faɗa na kurkusa, ku ji tambarin ƙasa, rugugi kashin ƙasa, jaragai a sha ƙasa, ayar Allah ka sha, ka bar su da kwankwasa, tambarin kamun buga makiyanka su ji su sha ƙasa, haba! Mai martaba zakin fama ai lore an yi na dan girma Allah ya ƙara dubun daraja ko an riga dole a bar ma kungiya ta tatince da baitukan mai alfarma. Mai martaba zakin fama ai lore an yi na dan girma Allah ya ƙara dubun daraja ko an riga dole a bar ma kungiya ta tatince da baitukan mai alfarma. Mai martaba zakin fama ai lore an yi na dan girma Allah ya ƙara dubun daraja ko an riga dole a bar ma kungiya ta tatince da baitukan mai alfarma. Kafin na fara sai na roƙi Ubangiji babban sarki sakin da yayi kada a ruwa a can da ya aje gwangi shi ya rike sama ya rike kalse saman me ya samu rufi Allah ka ba mu aminci har da abinci mi sadakar maraki kai ke yi min Allah ka iya sawar ka ba na yin naki ka iya mana mu fice tsanani wata ran makare ya icen marki Allah ka wata harshe na faɗa dubin jama'a sun ji 13 plus 13 azama mun haɗa kai mun fara zama don mutum magobar alfarma wannan nadi da kai Allah ya taya gurgugun al'umma. Mai martaba zakin fama ilori an yi naɗin girma Allah ya ƙara dubin daraja ko an riga dole a bar ma kungiya ta tatince da baitukan mai alfarma. Kai ku dakata ku shiga mini iske na wake jan zaki gwarzo namijin maza sannan baba na zan so ka minni iso in zo an yi naɗi na sarauta gara wani ka fes baba hazo nasara nake roƙa Allah ka taya wa baba na gwarzo ya rike mu baya kyamar mu tsanani da mun shiga sai ya zo Alhaji Yusuf mishin ma kaucin ka ba ka kisha nema makiyanka duk sun canza zama ko sun rike sai sun bar ma kallon isa tafiyar girim mai share kukan mai nema Allah ya sa kare da kai ma ya tsayar da duk wani mai jama ya rabana ka suturta mu dan Mustapha batilar haske. Mai martaba zakin fama ilori an yi naɗin girma Allah ya ƙara dubin daraja ko an riga dole a bar ma kungiya ta tatince da baitukan mai alfarma. Mai martaba zakin fama yau gashi mun zo a fadar ka kungiya ta tatince a yau take da tasan barka da baitukan mai alfarma Allahu sarki ya kare ka Haji Bubakar sarkin Hausawan Ilori an yaba halinka muna taya ka da murna yau ranar nadin hadin manka. Mai martaba zakin fama ilori an yi naɗin girma Allah ya ƙara dubin daraja ko an riga dole a bar ma kungiya ta tatince da baitukan mai alfarma. Haji Bubakar Suleiman baban mu gare ka ne jinjinar girma kai ne wakilin sarkin Hausawan Ilori Allah ya yi ma Allahu sarki ya taya riko ya kare dukkan yan gulma su o'o masu bakin fenti wa'yanda ba su da tabarma baban mu kai nuwa da shan Allah ba da shi na mutane ba. Mai martaba zakin fama ilori an yi naɗin girma Allah ya ƙara dubin daraja ko an riga dole a bar ma kungiya ta tatince da baitukan mai alfarma. Gaisuwa ta zamika gare ku hadin man sarki Alhaji Abubakar Suleiman baban mu bai tauye haƙi Alhaji Yusuf sannun kakai ne maji daɗin sarki Alhaji Abdullahi Cindo ciyaman Hausa Famiti gare ka ne jinjinar girma Haji Yahaya sannun ka shugaban matasa ɗan girma barista ne ya gaishe ku Allahu sarki ya tayyar ku. Mai martaba zakin fama ilori an yi naɗin girma Allah ya ƙara dubin daraja ko an riga dole a bar ma kungiya ta tatince da baitukan mai alfarma. Da fari na kira babban sarki kaliki a sammadu kai ne dai sarki ɗaya lam yalid wa lam yuladu kare mu da dukkanin sharri mai sanya ruhi duhu da gaisuwa zan ishe sarki mai sanya yan maza gudu baka tsoro baka razana haka ake san ganin sarki. Mai martaba zakin fama ilori an yi naɗin girma Allah ya
ku sani sai dai giwa, ka ce su je sun kasa zuwa, ka je sun zama gawa. Waka da azanci wannan na ce ku sani sai dan baiwa, damina uwar albarka ta kai shuka ke yin suruwa. Allah ne ya nufa sarautar nan ka hau mataki. Mai martaba zakin fama, Ilori an yi naɗin girma. Allah ya kare daban daraja ko an raka dole a barma. Kungiya ta tantance da baitukan mai alfarma. Ka taka lafiya babban sarki, muna ta gaisuwa sannan gwanki, ka cinye kananu baba zaki, yan mazaje ki saka saki, in ka taho ba mu saki, ke je can gida ki yi girki, ga uban maza na ta maki, muna gaisuwa sarkin yaki, Alhaji Habu mai ban mamaki, gashi ka hau babban mataki, Allah ya rike maka mulki, ba mu tsoro ba mu ja baya, mu da kai mun zamanta tsintsiya, wajen alkhairi kayi juriya, talakawa na ta yin fariya, ga waɗansu na ta yin dariya, halinka ne kana da kyaniya, ta kasannu taurarin duniya, kai ɗaya ne ka zarce nahiya, baba banki wuri na ajiya, Allah ya yarda ka zami kiya, wajen yara kana ta tausaya, baka halin irin macijiya, in ka taho dole mu tsaitsaya, masada su ko su zagaya, Alhaji Shehu zama lafiya, kaga mai hasken farfajiya, gashi da canji ya hawainiya, makiyinka gashi a rijiya, Abba Nura ina ta tambari, baba ka zamo bangon sukari, mutumin kirki ga alkawari, Yusuf ga sannu sinadari, mai gidana ina ta marmari, gashi ka cire na asasari, na daɗe ni ina da kudiri, makusanta masu yin zikiri, kuna da kyawun al'amari, kashe ka baba kai in garma. Mai martaba zakin fama, Ilori an yi naɗin girma. Allah ya kare daban daraja ko an raka dole a barma. Kungiya ta tantance da baitukan mai alfarma. Abdullahi tun daga gaisuwa ta zan maka, ciyaman kwamiti na Hausa wanye lori na yi ma baituka, ka zama kainuwa da shena Allah mai duka, Allah ya taya ma riko babu fariya. Mai martaba zakin fama, Ilori an yi naɗin girma. Allah ya kare daban daraja ko an raka dole a barma. Kungiya ta tantance da baitukan mai alfarma. Ga zakin fama Abdullahi na yi ma jinjina, taso bar zona nema baitukan nan na jinjina, shi namijin giwa in ya shigo ƙanana sukan yi yankwana, ka yi tsatson girma dukkan baituka na kai zanyawa. Mai martaba zakin fama, Ilori an yi naɗin girma. Allah ya kare daban daraja ko an raka dole a barma. Kungiya ta tantance da baitukan mai alfarma. Zan so ɗan girma shi ya riƙe ni mu hau kan gada, ciyaman ɗan baiwa kullum baitukan ka zan daɗa, dan kai ne kammin Musa ban komawa yin barbada, ka zama ɗan baiwa tatin ke yi ma jinjina. Mai martaba zakin fama, Ilori an yi naɗin girma. Allah ya kare daban daraja ko an raka dole a barma. Kungiya ta tantance da baitukan mai alfarma. Mai haƙuri da yawan nasara a rayuwa baya fama, mazan jiya ku ake duba ga tamburan ku na ban girma, daga kungiyar tatin Allah gare ka muke nema, Basiru da mai waka gare ka na yi jinjinar girma. Mai martaba zakin fama, Ilori an yi naɗin girma. Allah ya kare daban daraja ko an raka dole a barma. Kungiya ta tantance da baitukan mai alfarma. Sarki samarin zamani ga baituka na zan yi ma, ya uba namijin zaki ka zarce masu gidaya ma, na gane mu matasa ne shawarar ka muke nema, ya uba namijin zaki, Allahu kai yabba mulki, so a wakar jan zaki, gwarzon maza kake da yaƙi, Allahu sarki ya kare Mai ka. martaba zakin fama, Ilori an yi naɗin girma. Allah ya kare daban daraja ko an raka dole a barma. Kungiya ta tantance da baitukan mai alfarma. Da sallama edi na shigo fada ta sarkin Hausa, Ilori ba za na nuna gazawa ba, namijin maza ganji sasara sassaka ba a kauda ba, mai martaba Allah ja kwanan ka da lafiya.
duniya gaba da baba Abubakar Ibrahim ni ma jinjina girma na yama gwanin ado Dawisu na ce Allah ya ma ba kowa ba mazan jiya kun zarta na yau da kwarjini ba iza ba ruwan dare gama duniya Allah shi yake batun yau ba farin gani ka zarce maza abba ga nura uba ga salinga hannatu da rashida ina yin jinjina ban ware ba doki na san a gida na sarauta ya fi kyau ba mota ba an yo naɗi na sarakai murna abun ba za mu kewa ba farin ciki mata da maza murna muke kowa duba sai an dala a gurin jallalla ubangiji sarki rabba daɗin daɗi almaliku Allah wahidin sarkin jin kai Mai martaba zakin fama ilori an yi naɗin girma Allah ya kare daban daraja ko an raka dole a farma kungiya ta tatince da baitukan mai alfarma kungiya ta tatince da tamburan zakin fama papa mu kai ne wakilin sarkin Hausa wasan ba a ramma ga kayo abu da baitinka da jinjinar gaisuwa girma Allahu sarki ya kare ka da magauta 'ya'yan kuka Mai martaba zakin fama ilori an yi naɗin girma Allah ya kare daban daraja ko an raka dole a farma kungiya ta tatince da baitukan mai alfarma mai martaba zakin fama ai lore an yi na dan girma Allah ya ƙara dubun daraja ko an rika dole a bar ma kungiya ta tatince da baitukan mai alfarma Mai martaba zakin fama ilori an yi naɗin girma Allah ya kare daban daraja ko an raka dole a barma kungiya ta tatince da baitukan mai alfarma mai martaba